idan muka ga wani abu ba daidai ba za mu karar da halinka. Je. Ka kayanka. Allah ya dare. Ma da karfi shabin. An gama. Baran kira. Yaran nan yana ina ne? Hello, akan ina ne? Eh to dan Allah yanzu ina so dan Allah duk halin da ake ciki yanzu ka zo. Okay to. Dan laka yanzu fa nake so fa. Ku ke ranka ya dade to ga nan zuwa. Ko yake kiranka? Mai gida ne. To mu ji ya kamata mu yi mu a ce da sauri mu ji. Emergency. Yawa, yanzu annan wani kaya ne nan aka samu shi yanzu yanzu na wata harkar lata. Assalamu alaikum. Yayi na wani afiya, yanzu lafiya. Allah ya baki kai kin. Allah na dan yi baki. Sunan ku ne. Barka da barka. Yanzu ya ni yanzu zo. To shikenan ya ba ku. Ga wannan kudin da gwalagwale ne a ciki a gani. Kai su store saboda ina so akwai wani Alhaji Ishaku mai tantala yau da zai zo. Shine mai kayan. Wuce ranka ya dade to a kula fa insha Allah za a kula ranka kai sai in san insha Allah to kai ka dai ji sakon Alhaji ku ya kamata yanzu mu yi mu kai shi ranka ya dade mu ji baka lafiya sai an zo okay to a ta ba kula fa to insha Allah ya sun wuce kenan wallahi sai wuce yanzu amma sai da safa ina jin bacci to shikenan tashi lafiya ta fa Hello, what's there? Kula dan nan fa suna kan hanya fa. Shikenan ba ku ne. Sai na ji ka. Aha, ba matsala. Kai duk abin da kuke yi ku bari. Da kaura. Yes, uga. Da namanu. Ba ka da matsala uga. Ku tattara mu je saman layi. Uga ta ko fuka ta ko kofi kenan uga. Kallan nan ta fada. Je. Je. yana ba ni kamar wani abu ne akwai abin da yake faruwa sai ne mu yi mu kai sakon nan na Alhaji lafiya ko abin da to hade na ji jiki na ya ne kai kai subhanallahi wai faru ala subhanallahi ala lafiya ala lafiya subhanallahi ala ko azu ne go ba ka su ba da ku ku dibare ba ku dibare ba ba su ba Wannan sosai Wayo, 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 w
gidan kallon kwallon nan ya bamu maza dan me nake gani haka ne ka inna lillahi wa inna ilaihi wannan fa kamar da sauraron rai fa kai wai dai da rai fa ko wannan da rai aziz kai ga ma waya akwai waya jiki ga waya aziz duba nan ka gani wannan dai garantiya ya mutu wannan bare aziz eh ga wata number nan naga an sa Alhaji dai in kira shi to ka hanzarta hanzarta kira shi hello Alhaji eh ka san me wannan wayan ne eh wallahi yanzu dai mun zo mun same shi kwance cikin jini gashi kuma dai amma dai yanzu dai zamu dauke mu kai asibiti eh asibiti babban asibitin Hautan eh ka zo ka same mu anan to garin nan nan fara mu